zan nuna muku bidiyon yadda ake cancel ɗin KYC. Yanzu a ce wannan KYC ɗin zamu gyara shi, sakamakon wannan hoton da ta ɗora ma zai iya zama matsala, kuma kun ga dai katin ta yayi clear, to nan zamu yi mata approve. To a ce akwai matsala a KYC ta, sai mu taɓa nan wurin jan rubutun nan, in muka taɓa gurin jan rubutun nan, nan request face tracking, kun ga nan na kunna shi, nan na kashe shi. Sai a ce mutum face tracking ɗin shi ne ya samu matsala, to dole sai kun kunna wannan abun, sai ku taɓa send notification, shine kun sauke ma mutum KYC shi gabaki ɗaya har da face tracking. In ya koma ta wayar shi dole sai ya sake yin sabon KYC, za su bashi dama ya sake yin face tracking. Idan kuma face tracking ɗin mutum yayi kyau, kawai a gurin document ɗin shi ne ko gurin suna da ID number aka samu matsala, sai ku kashe wannan abun. Iya nan kawai za ku taɓa, kun sauke mai KYC kun bar face tracking. Amma kawai dai wani lokacin abunda yafi, in dai zaka canza ma mutum KYC, kawai ka sauke shi ne gabaki ɗaya, ka kunna shi ka sauke, saboda ba mamaki kayan da yayi amfani da su yayi face tracking a baya yanzu ba su bane. To idan kuma aka sauke mishi gabaki ɗaya, in mace ne ka ga hijabin ta lafiya lau, in ma namiji ne rigar shi duka iri ɗaya ne. Kawai in dai KYC mutum ya samu matsala a sauke shi gaba ɗaya har face tracking. Haka in kuka kunna shi sai ku danna nan, shine kun sauke. Yawwa, to idan kuka sauke, mutum idan iya saukewa ne za a mishi, kawai yanzu nan an sauke nan, bari in nuna muku, ga wani ƴan ɗigo-ɗigo guda uku, sai ku taɓa shi nan, sai ku taɓa cancel, shine kawai kun sauke ma mutum KYC shikenan. In kuma an sauke ana buƙata ne za a yi verifying ɗin shi, sai ya je ya gyara. In ya gyara ta wayar shi, ku ƙara shigowa gurin wannan open ɗin, sai ku mishi. Yawwa, kuma akwai wanda za ku ga sun zo da KYC kusan 3, 4, 5. To nan in kun duba wannan account ɗin, muna da KYC 3 ne a ciki. Ga na farko wanda yake under review, ga wannan gurin da aka rubuta October 4, 2025, ga ya nan 1 of 3. In kuka taɓa nan, kun shigo KYC shi na biyu, kun gan shi yana incomplete. 3 yana incomplete, to 1 wanda yake under review shine za mu yi amfani da shi. Yanzu wannan da tana nan lafiya lau, zan yi verifying ɗin ta ba wani matsala.